musulmi na duniya Allah na roƙe ka ka ba mu shirya Allah ka ba mu shirya Bukame na tambari zan yi tsokaci komai da lokaci da gaske na dan yi tarihi babu adadi don kare gargadi gidan duniya ce sai da bandashe yau za mu da kashe duniyar nan ba mu zauna ba wanda ka so bai maka kauna ba lahirar mu ita muke duba masu da kwanshari ba ku yi dace ba Allah kare ni ba za na butulce ba di wanda ya so da san shi nake kwana Bukame na tambayi zan yi tsokaci komai da lokaci da gaske na dan yi tanadi babu adadi zan kara gargadi a ɗauke gidan duniya ce sai da bandashe yau za mu rashe duniyar nan babu zauna wanda ka so da maka kika bukata la banana da gudu ya ilaha illallah muhammadu rasulullah Allah samu da kawo ka da kyautar